matasa, rayuwar matasa, rayuwar matasa, matasa, rayuwar matasa ce, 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 rayuwar matasa. Zamu kai nake duba kana nan kenan. Wallahi dama ana so in tambaye ki. To ina jin ka. Akwai wanda kuke soyayya da shi ne dama bayan ni? Ni kuma ba wanda nake soyayya da shi bayan ka. Na ga da ku kamar waye wannan wanda na ga mota da shi a can. Ni kuma ba ni bace gaskiya. Ki to ba ku ne. Na Allah fara sai. Yanzu ina zaki je ne? Hacci zan shiga. Ni da mu kai na zo duba. To shi kenan. Rabson. Awal. Tun da nake so ma da kai na so ga ma kwatan kwatan. Wato ina ga ma nayi wani babban kamu. Wannan na san ai kai baka ganin zulu sai ka san ka. Ai ko kai ka gani ne sai ka san ka. Wato ina ga ma yarinya farace kyakkyawa doguwa. Ka ce mun dai komai ya ji. Kai malam har yawa ma. Sai dai kuma akwai matsala daya. Ban samu banzan tare ita. ba ka bari kanka abokina. Ai akwai wani dan wahalar yayanta ne ya mata baba. Duk inda za ta suna tare. Duk inda za ta yana biye da ita. Shine kawai fa. A to kai wani abu. Dole kai wani abu. Gaskiya dole ne wani abu. Amma zo ka ji. Yauwa sai a kuni saboda zan ba da muhimmanci. Ba na bukata. A matsa min umuci. Ba zan matsa ba har sai kin tsaya na faɗa miki ganin ina so. Ba za ka matsa ba? Ina son ki a zuciyata sahiba, ya zan ya zuciyata in kika ce za ki bar ni, ƙaunar ki ce ta shige ni cikin jini na ta ratsa, yaushe ne za ki zo na ganki. Kimi da uzuri na soki. Please Khadija, da Allah zo ki ɗaga na can. Allah ki haƙuri, yaya na je shigo ne. Gaskiya kina rayuwa a takura a cikin makarantar nan. Baki da ƴancin kanki sai na yayanki? Na ji ni dai ba na ci gaba da yayana. Ba wai na raba ki da shi bane. Duba ki gani gaba ɗaya baki da ƴancin kanki sai na shi. Kin san rayuwa kuma ba za ta yiwu a haka ba. Ko ina maganganu na ke bana. Ai ke dama matsalar ki ba kya son gaskiya. Zauna ki ci gaba da rayuwa a takure, ba wayewa, wai kenan newa. Khadija, zo mu tafi breakfast mu. Ni yau din nan ba inda za ni ina ganin gaskiya. Ya naga kamar ranki ba ce. Wala ba komai kawai dai. To. Baran je su mana wani abu kawai sai da ko? Ni dai na kasa ganewa. Ji nake kamar na fara son sa. Sai ka fara son shi ba wani abu ne na mamaki. Sai da soyayya da sani yake nufi, sai wata ta san kai da Allah. Amma haka shi ma mutum sarki ke zama. Ke kaɗai kika san halin da nake ciki. Ki bani shawara mana akan ki. To, shawara guda ɗaya zan baki shi ne. Sai ki zauna ki tantance ki kuma duba ki gani. Wanne ne ya fi ƙaunar ki a cikin su? Duk da dukkan mutum biyu suna son ki kuma ba abin da ba za su iya yi a kai ba. Amma ki fi tabbatarwa da wanda kike son ki tsakanin da Rayuwar matasa, rayuwar matasa, rayuwar matasa. Ina son magana da ke.
kai wani irin mara zuciya ne? Ta ce ba ta son ka, ba ta son ka. Kai baka da zuciya, kare ne kai? Yanzu na gane irin soyayya da kake mata. Kenan kai ba za ka iya jure tsangwama da wulakanci da zagi a kanta ba? Ni kuma da na jure shi ne kake kira na kare mara zuciya? Hasina, ina so ki ɗauki soyayya mu saka ta a ciki. Domin wannan mutumin naki, ke ce kike son shi ba shi ne yake son ki. Ana cewa tun da ku fara soyayya da shi, ba ku taɓa samun sabani. Haka ne, hakan ya faru ne saboda ku taɓa yin faɗa da shi. Amma da a ce za ku faɗa da shi sau ɗaya, da za ki gano irin soyayya. Kai abin da za ka yi. Gaida Abba, kokin san so. Na haƙura, tunda kin saba. Amma in yi suke yin ƙara, sai gane shayuwa ne. Kai abin da kai hauka ne? Salim, kai haƙuri don Allah. Ka ji? Yanzu kin bani haƙuri na, amma yanzu dole sai ya gane. Su ma yi ba mutuwa ba, amma idan ya farfaɗo ki gaya mai, kai ya ƙara kuskuren taɓa ni, in kuma ya ƙara kuskuren taɓa ni, zan mai abin da ya fi wannan, kuma ke ma daga yau zan ƙara kula. Na yi ƙoƙarin nuna miki soyayya ta, amma sun ki gane yanzu ya rage naki, ko ki so ni ko kuma. Yana son ka. Babu wata kalma da zaki faɗa min wadda za ta sani yadda take domin ke mayaudariya ce. Muktar, ka san me kake faɗi kuwa? Na sani mana. Kuma ki gaggauta barin gurin nan kafin ki haɗu da abin da ba kya tsammani wallahi. Muktar, ni taka ce kar karamin abu ya saka min mummunan fahimta. Kinga ya ishe ki, nace ki ban nan gurin. Ki ban nan gurin kafin ranki ya ɓaci. Muktar, na haka ne saboda in cece ka daga hannun Salim, saboda na ga ya fi ka ƙarfi mana. Na mare ki. Ki je ki gaya masa na mare ki. In ya so in ya zo ya kashe ni ma. Aikin banza kawai. Daman ni ban so kika ƙara so wajen sama. Ya za a yi mutum yana gani na tare da ke kuma sannan ki ce za ki zo nasa. In kika zo me za ki faɗa masa? Sai ki haƙuri kawai ki zo mutu.
rayuwar matasa. Yana da gaskiya. Asila ko yana da mutum so ne. Nan da take da launi ba ce. Haka ne. Ni ma na ganta da kaina. Amma da na yi mata magana sai ta ce ai ba wani abu kawai dai ne mata magana ne ita ba ta ce tana son shi ba. Gaskiya ne. To kai sai ka yadda ai dama dole ne ta kokarin kare kanta. Haka ne, to ai da ke kaga babu wata babbar hujja wanda zan iya kama ta da ita. Gaskiya ne. Haka kaga dole ba ni da wani makama ke. Gaskiya ne. Dama soyayya tana son uzuri. Kai mata uzuri. Idan halin ta ne nan gaba za mu yi. Lafiya ta kansa ina ta neman ka ban ganka ba? Kana zaune kai kaɗai a aji? Haba my love. Farin cikin rayuwata abin alfahari ne. Ya kowa yana aji kai kuma ka fito me kake a waje? A dama ai gurin ka Auto to magana me ya faru? akan abin da yake faruwa da abokanan nan nasu. To suwa kenan? Salim da Muktar mana. Oh kai ai waɗannan ko jiya sai da suka rigima a makarantar nan. Kuma malam Bala ma ya ce in kai masa suto a lokacin da na tafi kafin na dawo an tashi dalilin da yasa ba su aure ba kenan. Gwara da nun same ka gwara a same sa ya musu sulhu dan ka ko yau ma saura kirista sake yin rigima. Ka zo da magana karfi gaskiya kai magana ne. To abin da nake so da kai yanzu tafi aji. Maza zan neme ka. Wato gaskiya sai yanzu ne da abin da mutane suke ta faɗa. Mata ba ƙaramin mutane ne mayaudara ba. Ka san dai irin soyayyar da muke yi da Hasina. Wai amma yanzu ta koma gurin Salim da shi suke yin soyayya. Ni da kaina na shasha ganin su tare. Wai kuma yanzu daga baya za ta zo ta ce mini za ta zo tana gaya min maganganu na banza dofi wanda ta san ni kaina ma ba zan yarda da su ba. Wallahi duk haka suke. Sometimes sai su ma abin da zai bata ma rai. Daga misali sannan su zo su baka hakuri. Kuma wallahi duk suna sani. Duk ƙaryar banza ce kai. Kai dai bari ni kaɗai na san abin da nake ji a ciki. Wallahi dole sai ta gane kuskurenta. Tunaninta ai lokacin da na faɗi ƙasa sun malai. Ba wani nan ina jin su duk abin da suke faɗa likimo kawai ne. Dama kina nan? Ina nan, ina fata ba ta kura min ba. Ani fa na magana wannan yayin da ki ai yanzu yayi daga kanu. Ni a sanar in masu kuwa? A'a ban yi ba don ban gane ƙarshen. Ni fa na yi kin ba. To ai kin ma ba daidai kika yau. Formula ba ita ce sakon pressure second spider? A wannan fa silinda ne fa. Silinda ne formular sa ita ce perimeter per r square. Kice ma ba daidai muka yi ba. To yanzu wa zai koya mana? Je cin ajin mu samu wanda fi mu iyawa sai koya mana. Wa za mu samu to? Yau mu je nan ajin kawai.
Na ji abin da ya faru tsakaninka da Asina. Na ji an ce hammarin ta. To idan ban mare ta ba za zan ina kallon ta? Kai ka ji irin maganganun da take faɗa min kuwa? Bayan faɗan da kuka yi da Salim har ta magana ta gaya ma. Mana kai ka ji abin da take cewa ai haka ta ce tana son Salim ne saboda wai ta ga yafi ni karfi. Ka ji fadan girman Allah. Ita Hasina? Ita Hasina mana. Gaskiya amma ta bani mamaki. Wallahi ka ji dai abin da ya faru. Iftar? Baka je in ji awal prefect yana maka. Awal prefect? Tun da zai ke ne maka. Okay to shikenan ba dama bari na je na ji ko menene yake magana. Rayuwar matasa. Zina. Ba ne ma ka shiri kaka ƙara zuwa kofar gidan nan ba? Wato kiss ma za ka yi mata kenan. Mutu abokina, Allah mu je ka ɗan raka nan bayan nan mu je mu dawo. So, gaskiya ka yi haƙuri. Dan yanzu wannan fitowar da ka ga na yi. Zuwa zan yi majalisa in kafa in tsare, ka san lokacin tasowar mutuniyar yayi. Lallai aiki ya zama za. Abu ɗaya za ka nuna mun ka isa. Ka cire soyayya ta daga cikin zuciyarka. To ina mai sanar da kai. Tabbas za ka san mace. Not only in the sport arena you can show your muscles and breathe the powerful of love. The stingy men brought a lady to the dungeon of days, while the other men were at rot and sent their love to the dissolution of smoke. Hanta da jini. Ai kai din ne na ga duk halin da zan shiga sai ka fahimta ba tare da na san maka ba. Wanda abinka kwana tare, wuni tare. Wasa ne? Na san ba wasa bane. Amma duk da haka saurin fahimtar abin da ke damun mutum. Amma na kasa jura halin da zuciyata ta shiga ne tun daga ranar da na yi tozali da kyakkyawar fuskarki, domin gaba ɗaya susucewa na yi. Zuciyata na gaya min babu wata kyakkyawan mace a duniyar nan sai ke. Ba kya jin magana da take faɗa muku? An faɗa maka kai abin da za ka yi. Passion, diaries, repaint and remorse. Hanta da jini. In the independent of love, there is no destiny, but the massacre conquer all over the world. Hanta da jini. Na gode da sayar da kake yi. Amma ina mai yaka ku. Kasancewar ba soyayya bace a gabana. Wannan ya zama kuma makashi da zaka cin karin da mutuncin da. Murmushi na ga kana yi, kuma sai na juya in ga wanda kake wa murmushin, sai na ga ban ga kowa ba. Amma kai dai Allah ya maka wannan sa'idan naka. Kai kanka ka san ka faɗa abin da ka faɗi ne kawai ƙarya kake, soyayyar baki ce kawai bata kai zuci ba. Amma batun soyayya bayan iyayenka babu wanda ya kai ta. Ta yaya zan iya tabbatar da hakan bayan ga ka ga ta can kuma ka kasa zuwa ka zayyana mata sirrin da ke cikin zuciya? To shikenan. Idan na je za ka tabbatar da cewa ina son ta. Hanta da jini. Executive producer Maldaz Nigeria Limited. Producer Mazaje Kiru and directed by Amina Arrahu 747. Abdul, ka so ma duba ne? Idan har ka sanar mata ta aminta, ka ga da zuciyarta da taka sun zama kamar hanta da jini. To ai kai din ne na ga kana saurin fahimtar halin da nake ciki. Ko da ba sanar maka ba. Idan har ka san haka me yasa baka son fuskantar ta ka sanar mata abin da ke cikin ranka? Tabbas san da nake ba zai taba amfani da yin ba. Dakata. This movie will be released on our YouTube channel. Subscribe on our channel Hausa5Tv. Time 7:30 p.m. Hanta da jini. Ina so na sanar da ita amma sai dai zuciyata ba za ta taba son ka ba. Hanta da jini.